Kamfanin $1million.com, LLC, Yanagina Mafigirman. Yanagin Mujali Donaikin Crypto Kumasaitayafawa Alamar Milianaya, OMD, da Kumalambar Cryptocurrency ta OMD Blockchain, OMDB. Yakirkiri Kuniyoji Biyu Ayandamembobin Susasusami, Mañandamamaki Donshiga Chikinsi Yankamfanoni, Dayawatunda Gadugu Biyu da Shirinda Takwas, Kumawayanda Membobin Susasujida Inga Tadayawa. Donshiga Kuniyar OMD Millionaires, Dolene Kumayaki Alamun OMD Milianaya da OMDB Dubugoma, Yayindaga Kuniyar OMD Millionaires BIP, Dolene Kumayaki Alamun OMD Milianuku da OMDB Dubu Hamsin. Idan Kunasonsama Membana $1million.com LLC, Kutambayi Mutuminda Yagayase Kukukali Wanambidion Yada, Zakuya Shiga da Kumasamun Sabar Kuin Kuyansu. OMDtoken.com, OMDblockchain.com.